iya yang annabi gasnan suna ce musu yan wuta to ina so in yi tambaya wacce daga ita ban tashi tambayan nan dan Allah a yada min tambayan nan idan iyayen annabi Muhammadu a matsayin sa na annabin Allah wanda Allah ya zaba tun azabin zabi ya kuma bashi wakilcin sa a cikin halitta sai iyayen sa su kun ce ga makomar su to iyayen sauran sahabbai kuma ina ce makomar su ko wannan babu shi a karatu sai iyayen annabi jama'a kanku ya bude a cikin iyayen sahabbai akwai wanda har kashe annabi ya so yayi Allah ya kubutar da annabi amma ba za ka taba ji an fada ba ba za ka ce dan wuta bane saboda arzikin dansa mu ma ba za mu ce dan wuta bane saboda arzikin dansa ya ci arzikin dansa wallahi in dai wani sahabi zai ci arzikin dansa a kin cewar ya so ya kashe annabi dan wuta ne to ina ya annabin dan Allah a mu sahabbai suna da kima a gurin